ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kodayaushe da zarar mun dora. Assalamu alaikum. Yau cikin yadda Ubangiji za mu gabatar muku da tsari na MTN wanda idan ka sa naira 100 za su baka minti 12 tare da data guda 100. Wannan tsarin ba sabo bane ba, sai dai da yawa mutane ba su san da shi ba. So wannan tsarin dai yana yi akan kowane irin tsari na MTN, ba wai sai layi mai plan kaza ba ko family and plan ko beta talk ko iPos. Kowane irin tsari na MTN yana yi. Ba tare da bata lokaci ba, idan ka sa katin naira 100 a layinka na MTN sai ka danna wannan code din star 567 star 119 hash, sai ka danna kira yawa. To gashi nan na farko, gashi nan suna ma wannan subscribing for data and voice bullying 100. To shi na biyu tsarin abin da yake nufi shine idan kana so ka tura wani abokinka ko budurwarka, to sai ka shiga na biyu sai ka danna direct za a tura masa ko a tura mata da minti 12 da kuma data 100. To yanzu bari ni na siya ku gani. Yawa, sai ka danna press 1 process. Yawa, to gashi nan wannan auto renew ne. Misali sai ka sa no idan baka so. Misali idan tsarin kwana 3 ne, idan ya expire da kansu ba tare da kanewa ba za su ƙara siyan ma. Na biyu kuma shine baka so, misali ko da tsarin ya wannan sai san da ka bukata sai ka sai kayanka. To shine sai suka baka choice. Idan ka danna 1 tsarin zai ke ma renew yayin da ya kare. Idan ka danna 2 kuma sai san da kake bukata zaka shiga wannan plan din. Yawa, to gashi nan activation of your 12 minutes and the 100 MB volume for 3 days. A cikin naira 100 wasu successful plan will renew on. Gashi nan dai suna taimaka karin bayani. To shine idan kai wannan ka samu minti 12 da data guda 100. Wannan minti 12 zaka iya kiran kowane irin network ne a wannan su Airtel, Glo da Etisalat duk zaka iya kiran su, kuma duk wanda ka kira sai kai minti 12 na, sannan ga data guda 100. To wannan tsarin kenan. Dan haka a danna mana subscribing domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Mun gode.